cancanci a so shi shine watan Ramadan suna ban kwana da aboki mai sada sa'annan kuma suna kewa amma duk da haka suna kwadai ubangiji ya sake gwada mana sabon shekara ayi watan Ramadan da mu Allah sa mu ciki sa'annan wadanga mu'minai ko yaushe faman su da tunanin su ya zai Allah madaukakin sarki ya karbi ayyukan da suka yi shin yanzu aka murka mun yi watan Ramadan mun yi azumi mun yi sayuwan dare mun yi tafsiri mun yi mun yi mun yi mun yi shin abin tambaya Allah ya karbi kuwa Allah ya karbi ba wanda ya sani sai shi mu'minai na kwarai mutanen kwarai su tunanin su ne duka shin azumin da muka yin Allah ya karbi ko Allah bai karbi ba ya ku tattara mu'minai madha ba'da ramadan yanzu mun yi ramadan ya kare me ke bayan ramadan jiya sunan shi ramadan yau sunan ya sake sunan watan shawwal kamar yanda ake kiran ka muhammad kamar yanda ake kiran ki fatima kamar yanda ake kiran ka alasan saboda kana da rai baka mutu batukum da ka mutu sunan sai ya sake a kira ka gawa watan ramadan ya tafi wadanda za su ribanci watan ramadan sun ribanci watan to amma yanzu abin tambaya me ke bayan ramadan wanda shine abin tambaya da ya kamata kowani ɗaya daga cikinmu ya yi tunani da ya kamata kowani ɗaya daga cikinmu ya yi makanshi isabi mu sani cewa ba shi cikin siffan musulmai mu'minai na kwarai an yatruku ta'atal jabbar kace a'a tunda mun fita watan ramadan yanzu za mu saba ma Allah madaukakin sarki kai bawan Allah ka sani cewa sabon Allah tun jiya ma wadansu suka fara duk abinda kasar Allah ya haramta tunda an gama ramadan ana gani yanzu ya kamata mu koma gidan jiya bawan Allah bauyar Allah ka sani ki sani mu sani ubangijin ramadan jiya shine ubangijin shawwal ramadan ya tafi bai gwadawa Allah nan ya tafi duk abinda zaka tafka na danya Allah ya bari azana in baka biye wa Allah madaukakin sarki ba Allah zai kama ka saboda shi musulmai mu'minan kwarai ba su barin bautan Allah saboda ainihin tafiyan watan ramadan amma mu'minan gaskiya bayan watan ramadan sun kasance masu tsoro masu kwadai masu tausai suna roƙon ubangiji madaukakin sarki an turfa amaluhum saliha Allah ya daga ayyukansu nan da suka yi Allah ya karbi wannan ayyukan fala tuqbal kar ya zo waɗannan ayyukan da suka aikata nan ya zo sun yi wahalan banza ne sun sha ruwan banza sun bar cikinsu da yunwa Allah kuma bai karbi ba saboda shi damuwarsu duka ya zai Allah ya karbi har yanzu suna tunani amma mu haka muke wannan daren muke saba ma ubangiji fahum yarjun Allah su suna kaunan ubangiji suna neman niman ubangiji wa yad'unahu wa yas'alunahu suna roƙon Allah madaukakin sarki suna kiran Allah madaukakin sarki an yataqabbala minhum abinda suka rokin nan azumin da suka yin Allah madaukakin sarki ya karbi musu magabata na kwarai sun kasance idan azumi ya kare azumi ya cika suna su ne duka suna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya karbi azumin kar Allah ya mayar musu da azumin an samu hadisi wanda Tirmidhi ya rawaito a wurin Nana Aisha Nana Aisha tace na tambayi annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ayan da ke cewa wadanda suka yi imani da Allah
sa'annan kuma suke ciyar da abinda Allah ya ba su na dukiya suna azumi suna ciyar da zakka suna sadaka suna aikin alkhairi sai Allah ya ce qulubuhum wajilat suna masu soro suna masu fargaba sa'annan suna komawa zuwa ga ubangijin su قالت عائشة عائشة والمؤمنين سيتك أهم الذين يشربون الخمر ولنك سوروسك فرقبنا سونة ولنسك كتن مشا يا ما سشنجيا ويسرقون سأنا سنا ساتا سنا زنبتا متاني من ذو الله يتي لا يبنة أبو بكر ياكي إر أبو بكر ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون وهم يخافون الا يقبل منهم سونه ودندا سني ازمي ديدي يندا اكاچي سوي ازمي سانن سوي صلاه سوبير لوكاتين دا اكاچي سوي صلاه ويتصدقون سانن سنا صدقه سنا تشيروا في سبيل الله وهم يخافون ضد هكا suna soro shin abinda suka yin Allah ya karbi ko Allah bai karbi ba amma yau sai kaga mutun na buga kirji da aikin da yayi mun yi kaza nayi kaza nayi kaza nayi kaza ba shi bane sallama lamarin ka ka ba Allah abinda karokin nan karoki Allah ya sa Allah ya karbi saboda idan ka aikata aiki na alkhairi Allah ya karbi baka sani amma wadannan mu'minai ulaika alladhina yasra'una fil khairat suna wadanda ke gaggawa suke riganganto wurin aikata aikin alkhairi abinda Allah ke so da abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da shi Imam Ali yadda Allah ya tabbata a gare shi yace ku kasance masu kwadai Allah ya karbi aikinku ba yawan aikin ba ba yin aikin ka dewa ko azumin ka dewa ko sallan ka dewa a ko ya za ka yi ibada kai kwadai kai begin Allah ya karbi wannan abin da ka aikata ya ku bayin Allah wannan wata ya kare haka kuma shekarunmu ya rage jiya mutane na murna an ga wata ana jin dadi kana jin dadi shekaran ka ya rage kana kusanta zuwa ga kabari yadda ka san kwanu ka yake haka mutun yake sai shi koyaushe Hassan al-Basri yana cewa ya ibn adam innama anta ayyamun idza dha'aba yawmun dha'aba ba'duka yace ya kai dan adam kai kwanu ka ne kididdiga guli safafu idan za'aba yawmun idan rana daya ya tafi gangan jikin ka rabi ya tafi kana kusanta zuwa ga kabari amma baka san kwanu kana wa zaka yi cikin duniya ba bai sani ba baka sani ba wani bi sauran ka wata biyu wani bi saurana wata biyu wani bi saurana kwana uku wani bi wata guda ne da kwana uku wata guda ya tafi me kai yanzu zaka koma zuwa ga sabon Allah ne ko zaka yi bibiya ne ka bauta wa Allah madaukakin sarki to shi ku bayi Allah mu yi kokari mu roki Allah madaukakin sarki sannan wanga Ramadan ya kasance mun sallame shi da zuciya mai kyau sannan kuma mu roki Allah ya karbi ayyukan mu kyawawa da muka aikata sannan mu roki Allah laifuffuka da muka aikata ubangiji ya yafe muna sannan wadanda aka enta su gabarin wuta mu roki Allah ya sa muna ciki Allah ya sa mu cikin wadannan mutane ya ku bayi Allah na daga cikin kyawawan aiki da ake kwadan mu'mini ya aikata shine sita shawwal azumin da ake yi bayan ramadan fa an abi ayyub al ansari radiyallahu an anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal man sama ramadan summa atba'ahu sittan min shawwal kana ka siyami dahar wai kai da kai azumi watan ramadan sai kai azumin da
kwana uku ai kwana shida ka kara Allah zai baka lada kwatanci wanda yayi azumi shekara daya be shan ruwa shi ake cewa wai rakiyan wata zaka samu samari in kace baka rakiyan wata sai yace maka ai ban aiko shi ban aiko shi ba ban aike shi ba ko ba wuri na yazo ba balle rake shi ai ba ina son yazo bane yazo har da zan mai rakiya ya tafi mai zuwa ya zamna saboda rashin sani to shin ji annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai wanda yayi azumi guda shida ya kara a cikin watan Ramadan ga Allah zai bashi ladan wanda yayi azumi shekara daya bawa Allah ya kai saurayi da wadan ga azumi duka lokacin da wayewa bai zo ba lokacin da ba fayyace da mutane addini ba sai ana kiran shi wai azumin sofaffi daga ga sofaffi wadanda suka kusa mutuwa wadanda ba su da lafiya sosai suke yi samaru na ba su yi amma yanzu sai kaga saboda wayewa da karantarwa da karatu da ake yi sai samaru na suka riki abin da karfi wanga babban abu ne da bai kamata mu yi wasa da shi ba saboda shi malumma suka ce da Allah ya ce zai baka ladan wanda ya azumi shekara daya Allah madaukakin sarki na cewa kai da ka aikata aiki nagari aiki daya Allah zai baka lada goma sai ya ce wannan azumin da muka yi na watan Ramadanin nan wannan azumin nan yana saye bautan Allah da muka yi wata daidai guda goma bi ma'ana wata daidai da ka gani ka bautaci Allah wata daidai guda goma sa'annan idan ka kara wadannan kwana shida akai zai baka wata biyu lokacin ka samu shekara guda ashe kai da baka yi wannan ba ka tabbatar da wannan garaba sa wannan kyauta ya sere maka to shi ubangiji madaukakin sarki muke roka ya karbi mu da rokonmu sa'annan kuma ya ba mu iko mu bautata wa Allah sayuwa da muka yi cikin watan Ramadan Allah ya karbi muna sa'annan kuma Allah ya kai mu wata sabon Ramadan ya kai mu wata sabuwar Ramadan ubangijin Allah ya ba mu ainihi yawancin rai ya ku mu'minai idan watan Ramadan aka ce ya kare wata da muke yin addu'a wata da muke sayuwa muke roƙon Allah mu sani cewa kuma akwai ababa ibadu da Allah ya shimfida muna wannan ibadun yana tabbata ne a kowace wannan ibadun muna gani shi karara na daga ciki salloli da muke yi kwana biyar salloli da muke yi kowar rana so biyar da suba azafar asar maghrib isha wadanda biyan ga bawan Allah ka kai wasa da shi sa'annan kuma da sayuwan dare da muke yi kar ka yi wasa da shi in ka kasance kana yi cikin Ramadan ka koroki Allah ya tabbatar da kai sa'annan kuma da sallar witri kar mu yi wasa da wannan sallolin nan ya ku bayan Allah mu yi kokari mu tattashi sayuwan dare uku na karshe ai uku ɗaya na karshe mu bauta wa Allah madaukakin sarki saboda ubangiji madaukakin sarki yana karbar roƙon bawa a lokacin da bawa zai tashi ya roke shi na daga ciki kuma ibada na sati shine ranar juma'a manzo Allah ya ce wa fi sa'atin la yuwafiquha 'abdul muslim يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه وي أكوي وتنوكتي باب ونباوة دزيرو كي الله رانا جمعة يدقى أنو سينا روكم وبنجي مدوك كي سركي فاتي الله يا باش أبن ديك يسو تو شياكو باي الله ميكو كري مدومة أكن أيكي الخيري وند وبنجي كي سو كرمو تي رمضان ياو تي saboda shi za mu koma mu bubjire wa Allah madaukakin sarki ya ku tattaran mu'minai mu kama Allah mu rike iyakokin Allah mu tausaya wa marayu mu tausaya wa tsofaffi mu ciyar mu sadar da zumunci
sa'annan kuma kar kai wasa ka ba yaranka dama su tafi inda ake sabon Allah. Yau zaka zo kaga uba yana gida zai ga yaransa sun sa gajajjerun kaya da traza wai za su je pool party. Uba na gani bai magana kuma ka sani cewa wannan pool party da za su tafi wani lokacin zaka zo ka samu arna sun gwama su da musulmai a ciki wani bi su min puza su ce kayan da za su sa ma bai da kyau. Uba kana gani ka sani cewa Allah ya tambaye ka lokacin da muke zuwa gangara ashawu nan muke yara ashawu na shigowa abinda suke fadi yana da ban soro nawa sai su ce ya kwako ciwo mun kwalano ya ku ci soro ku ya ku ciwo mu to shin kace gangara ka yi mamaki kaga matan aure mai daraja mai mutunci kaga abinda take yi bai dace da addinin musulunci ba. In ba za mu manta ba malum masu yi magana da yawa idan aka shiga cikin watan Ramadan ko za a shiga watan Ramadan Allah na kunkume ainihin shaitanai duka yana kunkume su sa'annan Allah ya bude kofofin aljanna sa'annan kofofin wuta duka baki daya Allah ya kulle. Yanzu an gama Ramadan bawa Allah me kake gani da kana da zaki ko dabbobin da ke hallakar da mutane sai ka kulle wannan dabba a cikin daki wata guda baka bashi abinci ba baka bashi ruwa ba abinda ya saba ci bai saba ci ba bai saba samu ba da wata ɗaya ya kai sai ka bude wannan dabba zaki ne ko wani abu ne ka bude wannan dabban nan ya kake ganin zai yi farautar mutane. Haka shaitan yake an kunkume shi wata guda yanzu an sake daren sallah wadan suke shan wi daren sallah wadan suke shan tramo daren sallah ake shegan taka daban-daban da sunan mun gama azumi al'arna na cewa a yanzu ga da ku gama Ramadan wata gudan da kuke saba wa ubangijinku ai ko mu da muka zama arna ba za mu yi hakan gaba sau shi kowa ya yi kokari ya kare gidanshi kowa ya kare yaranshi ka san inda yaranka za su tafi sa'annan kuma ka san wani irin abokanni za su tafi da shi za su yi tafiya da su ka sani cewa kai makiyayi ne bawan Allah abinda kai kiwon nan Allah madaukakin sarki zai tambaye ka a ranar tashin alkiyama to shi Allah madaukakin sarki na cewa ku anfusakum wa alaikum nara ku kare kawunanku ku kare kawunanku da iyalanku ga barin wuta. Saboda shi idan ba kai wa yaranka tarbiya mai kyau da matattakinka ba haskabar suka ce wurin sabon Allah wani lokacin ma za ka ga uban ma shi ke ba da kudi gwada inda za ta fi yariya ta komo wurin karfe goma ta komo wani ma su kwana wurin ba ruwan ubannin amma ka sani cewa Allah zai tambaye ka kuma Allah zai sayar da kai a ranar tashin alkiyama. To shi ya ku bayan Allah mu yi kokari wannan azumi da muka yi kar mu yi mu bata shi kowa ya yi kokari da ka huta ka yi kokari sita shawwal ka yi kokari ka yi kar ka ce a'a kar ka irin maganganun da wadansu ke yi ai ba mu aiko shi ba balle mu rake shi a'a in ba ka yi wannan ba kuma kai kuma ba za ka samu ladan shekara ɗaya ba wa ya gaya maka ma ka kai sabon shekara. Da ne muke ganin kamar tsofaffi su ne waɗanda ke mutuwa ko masu ciwo yanzu ba haka ba ne. So shi da mutum ya kwanta kaji ya fadi sai a tambaya ya yi ciwo ne so shi tunda ba mu san lokacin da mutuwanmu zai zo ba mu san lokacin da tafiyanmu zai zo ba sai mu gyara kawunanmu mu gyara ayyukanmu mu sallama kominmu mu ba Allah. Ya ku bayan Allah wannan rana shine juma'an farko na watan Shawwal. Ubangiji muke roka albarkan da ke ciki Allah ya ba mu kuma akwai taimako da ake karba na ainihin marayu wani ya ba da 50 Ghana
halwa yau ba gama karban taimakon ba ana zuwa prison ana zuwa dafa musu abinci ana kyautata musu da sauransu saboda shi bawan Allah bayan Allah mu yi kokari mu sa annunmu a jihu mu taimaka saboda Allah yanda muke gida muna gongojewa muna holewa mu yi kokari wadanga kuma mu sa musu dadi wallahi ba baka sanin kaman mutanen da ke prison suna da ban tausayi sai ka ce in ya kai wannan rana ainihin wadanda ke duban su da kanshi sai suna cewa malam aya mun tambrana mun tuwa mufo enam sereni anuma mu ya Christophe wo time biya wo mu ba wo mu baye adoye edima wo mu adentina mu mu ba me yasa ba ku zuwa muna cikin unguwa ya kamata kana zuwa kana mai magana akwai wadansu fa an kama su wallahi dokakkiya ne akwai randa muka tafi ainihin prison mun je mu bada abinci da sauransu da muka kai akwai wani bawan Allah tare muka yi sallan juma'a da shi ya dace ranar juma'a ne da muka gama muka raba musu abinci tukai muna godiya war rana zan wuce ainihin Dr. Mensa sai ga wanga bawan Allah cikin mota mai kyau sai ya kira ni sai ya ce wani ka san ni sai na ce a'a ban san ka ba ya ce lokaci kaza rana kaza ku ne wadanda kuka zo kuka ciyar da mu na ce kake da mota haka ya ce wallahi abinda ya kai ni cikin wannan gidan daukakkiya ne kawai na fito wani wuri ne dare yayi na ce bari in kwanta in kwantar na ashe wani yayi sata cikin daren inda nake kwantar aka zo aka bani suspect aka kama ni aka zo aka kulle ashe mai arziki ne yayi ba yanda aka yafta sai da lokacin shi ya kai to shi akwai yayiran mutane da yawa haka kar ka ce a ya zan doki kudi na in bayar a taimaka ma miyagun mutane wani ba mugun mutum bane wadanda ke waje wai ku hau bisa akwai firi Allah ya sa mu dace so shi ku bai Allah mu ciyar da dukiyar mu saboda Allah sannan kuma mu taimaka ma marayu Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar اللهم لا رب لنا سواك فندعو اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا اللهم تقبل منا واغفر ذنوبنا يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزل وإن كان في الأرض فاخرج وإن كان بعيدا فقرب وإن كان خليلا فكثر وإن كان كثيرا فبارك لنا فيه اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم لا رب لنا سواك فندعوه اللهم لا رب لنا سواك فندعوه ولا مالك لنا غيرك فنرجوه من نطلب وأنت المطلوب ومن نسأل وأنت صاحب الكرم والجود اللهم رب هذه الدعوة الصادقة الحق وكلمة التقوى أهينا عليها وأمتنا عليها وبعثنا عليها وجعلنا من خيار أهلها أحياء وأمواتا اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا مسيد سلام